kun san aure da mutuwa duk lokaci ne sai Allah ya yi. Da Allah rufe mana baki, kai har ka san Allah ne zulwa jahaini? Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu, ba ni kuɗi na dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake. Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri. Danƙa mu. Wai bai za a damƙa maka ne? Kuɗaɗe na da kika ɗauka su ki damƙa mu. Ni na ɗan kuɗin ka ne za ka zo ka dame ni da damƙa min me zan damƙa maka? Barin tabbatar miki kin ci taliyar ƙarhe. Tsawon shekara 13 ina tare kai akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna? Dan adam ai ajizi ne Saratu. Zuciya ba ta da ƙashi Saratu. Akwai kuma waɗansu da kake zargi ne? Ga mulmuli da ni. Kuma da magana soyayya ce na fi son kuɗi akan ki.